nan da nan yaje ya kai rahoto ga jama'ar musulmi domin a kama krista da sun sani nan take alƙalin shari'a ya tsaida shawara yace mafi alheri a kama ni a harbin da bindiga a kashe ni kowa da kowa na da labari yanzu ai ko yanda akai da dana bayan da ubana ya dawo aikin shi yaje kwanta a dare na ya tara taron iyali ya tsaida shawara washe gari a kore ne ya kuma tabbatar da wani abu kai nake so ka je dajin nan ka tabbatar cewa ka tare shi kana je a tare shi a dajin nan daidai baba ka je ka zauna da mutanen da kake so amma ni kam ba za ka yi zama da ni ba har abada ka tafi ka tafi ka bani wandon nan naka da takalmin ka tafi sai na fadi a ƙasa ina jijiyawa kuma ina birgima a ƙasa saboda tsananin zafin da aka harbe ni a kifiya wannan ya kai ni ga kusan hankali na yana so ya bace bayan wannan sai na yi tunani a zuciyana ya kamata in cire wannan kifiya da yake a duwawuna domin akwai dafi a kifiya din domin in na bar shi zai kashe ni to ya naga ya dace cewa in cire shi yayin da na cire shi din kenan ina kwance a ƙasa haka jini yana ta kan zuba sai Allah ya kawo mani wani bawan Allah daga ƙauyen su Jonathan shi zashi farauta ne kuma yana kusa da zai yi farauta kusa da gidanmu wannan mutum da ya gani dama yana da sani da wannan labari ya son al'amarin da yake faruwa tsakanina da iyayena da iyalinmu gabaki da wannan mutum ya yi kokari domin ya dauke ni ya kai ni babban hanya so lokacin da ya dauke ni sai ya kai ni babban hanya ya aje ni nan da ya kawo ni babban hanya sai Allah ya taimake mu ga wani mai mota ya dauke ni zuwa asibitin kudi wani asibiti mai suna Remiclini a wurin ne aka yi mani aiki kuma mutanen ƙauyen su Jonathan Krista su suka hada kudi suka zo suka biya kudin asibitin nan a wurin nan na jinya har tsawon wata daya daga wurin kuma na tashi na koma ƙauyen su Jonathan a wurin na shekara 1 da rabi a wurin ne kuma baba na ya ji labari na inda nake daga wurin ya dauki wannan labari ya kai a kotun shari'a ba haka na yi wata 6 a kurkuku daga wurin a wata na 7 aka hada ni da dan sanna domin ya kai ni gidanmu da na dawo daga gida baba na ya tara mutanen ƙauyen mu gabaki da yace su rike ni yadda ya kamata su lura da ni domin in iya mancewa da wannan addinin kristanci kuma yayi alƙawari ya dauki shanu guda 100 na ya mayar man da su ya kuma yi mani alƙawari zai aure mani mata 3 don haka sai in mance da abubuwa da sun riga sun faru a da ba na dawo na yi wata 7 ina kiwo mutanen gidanmu duka suna gani babu wata damuwa babu wata matsala cikin rayuwana amma ni a tunanina na gane da cewa ban gaskiya na yana mutuwa da shike babana da iyalinmu gabaki daya suna so su raba ni da ubangiji na sai na gane da cewa ba riga na tsayar da shawaran da akan abin da zan yi ka shigo na fara lafiya sannu ko ka zauna can
ina so in magana da kai game da mata da zaka aura. Na riga na gama sirrin komai. Baba, ina godiya ga abun da kai mini a rayuwana. Amma ina da wata bukata wanda ina so kai mini. Faɗi bukatanka, zan yi maka. Baba, zan gaya maka. Amma wannan bukata Yesu ne kawai zai iya biya mini. Menene Yesu zai baka da ba zan iya baka ba? Ka faɗi guda ɗaya. Baba, za ka iya bani rai madawwami? A'a, ba zan iya ba. Baba, tunda ba za ka iya bani rai madawwami ba, ba yanda za a yi in bar Yesu Almasihu. Bayan na bar gidan ubana na tafi Jos domin yin rayuwa a Jos na shekara biyu. A wannan lokacin bana bukata su haɗa wani ɗan uwana, kuma bana bukata in mu'amala da su. Amma daga baya sai ga sako ya zo mani, babana yana bukata ya gani domin baya da lafiya yana kwanciya a asibiti. Baba. Dana. Kai ka aiko a nemo ni? Kai mun gafara, Dana. Yi maka gafara, Baba? Na yi maka laifi da yawa a cikin rashin sani. Kuma ka shuru. Baba, ana riga na maka gafara tuntuni. Amma ban taɓa roƙon gafara a wajenka ba. Littafi mai tsarki ya umarce mu mu yi gafara. Karke wannan Allah naka da ƙarfi ɗana. Zai iya zama Allahnka, Baba. Allah na, ban gane ba. Menene Baba baka gane ba? Kana gani zai karɓe ni bayan dukkan zunubaina? Ai, Allah shi mai ƙauna ne. Abu guda ɗaya kawai ke buƙata. Nawa zai karɓa? A'a, kyauta ne, Baba. Wata irin kyauta ne wannan? Kyauta ne ta Yesu Almasihu. Ka karɓe shi ya zama mai cetonka. Za ya baka rai madawwami. Za ka karɓi wannan kyauta, Baba? Na so irin wannan kyauta. Baba, bari mu yi addu'a. Ka faɗi wannan bayana. Ya Yesu Almasihu. Yesu Almasihu. Na zo gabanka ka yafe mini zunubaina. Na zo wajenka ka yafe min zunubaina. Ka zama Ubangiji na da mai cetona. Na so ka zama Ubangiji na da mai cetona. Amin.
bari in addu'a don ka samu warkarwa. Ka kai mun addu'a domin in warke dana. Me zai hana baba? Allah ne mai warkar da mu. Ba na so in warke dana. Yanzu a shirye nake domin in tafi in samu Yesu. Bayan mun gama wannan addu'a bayan awa uku baba na ya mutu. Bayan mutuwansa kuma yana cike da salama da kwanciyar hankali da farin ciki. Baba na ya san inda zai tafi kuma kamar yana tare da Yesu Almasihu. Wannan saduwar mu da baban mu ya sa cikin shekarun da abubuwa da sun faru da mu Ubangiji ya shafe su. Kaifa abokina, kana shirye domin Ubangiji ya shafe zunubanka? Jama'ar Allah, Allah fa mai ta'aziyya ne, mai bege ne, mai aminci ne, gaskiya mai adalci ne. Allah shine hanya, shine kuma gaskiya, shine kuma kadai ake samun rai na har abada zuwa gare shi. Don haka sai ka shirya, ka tuba, ka karɓe shi ya zama mai cetonka da Ubangijinka. Kana shirye dan uwana a wannan lokaci ka tuba ka karbe shi ya zama mai cetonka da Ubangijinka. Yana shirye, yana kuma sauraron ka. Sai ka kira shi a wannan lokaci, zai biya maka bukatunka, zai sa ka yi nasara cikin rayuwarka.